duk wannan abubuwan da suke faruwa ba abin da za mu ce da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sai dai Allah ya saka da alkhairi. Domin ɗa na kirki yake neman yaro na kirki. Kuma mun gani a jihar Kano. Kwankwaso duk wanda yake mai wani kallo, Kwankwaso ya kai ɗa a nan jihar Kano da ma wajen jihar Kano. Yau ko me za ka zo kai a jihar Kano kai ka san da zaman injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso domin ya kai ɗa ya haifar da yaya na gari. Da farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imta mu da da wannan jagora a Madobi Local Government Suleiman Muktar Madobi. A gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu kuma tana ƙara biyan wani akan wani. Domin ya yi mana aikace-aikace a Madobi wanda ba za su misaltu ba bisa ga duba ga lokaci, amma dai za mu zayyano wasu kaɗan daga ciki. Da farko ina jin 'yan harambe wanda suke yin magana akan cewar akwai motion da aka kai na gadar Kubaraci cewar ba shi ne ije nemo wannan aiki na gadar Kubaraci ba. Wannan kuma ƙarya ne wanda kowa ya sani mu 'yan asalin garin Madobi ne, sannan mu 'yan asalin Kubaraci ne, mun sani sun sani ƙarya ne. Wannan abin a gaban mu aka yi shi tun kuma kafin gwamnati ta hau. Domin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo tare da injiniya Abba Kabir Yusuf. Kubaraci mai farin jini ya zo Kubaraci, ya zo gada ya gani lokacin ruwa ya cinye ta. Mu a gaban mu aka yi. Saboda haka babu wani da zai zo yi mana haramban aiki a Madobi. To waye ya aikin shi? Gwamna shi ya aiki. Kuma wannan ije kawo wannan nemo wannan aiki dan majalisa ne. Domin shi gayyato shi izo iga wannan gada lokacin da ta rushe ba za ta tsallaku ba. Idan ka taho daga wani guri mai nisa dai ka tsaya ka kwana a kura sannan da gari ya waye sannan ka to. Yanzu kuwa alhamdulillah wannan motion da ya je kai gwamna ya je ya gabatar da wannan aiki, yanzu shi wucewa za ka yi baka ma san an wuce da kai ta wannan gada ba. Domin mu a gaban mu gwamna izo yi bayanin cewa in Allah ya da in Allah ya bamu mulki za mu zo mu yi muku gada ba kwalabati ba. Domin su kwalabati suka yi. Ai kwalabatin gahi nan kwana nawa ya rushe, babu shi babu labarinsa. Duk an ɗau kayan ma da suka kawo na aiki wannan dole sai da aka cire komai aka kawo kaya ingantattu, domin gwamna da kansa ina turo wakilai su zo su ga wannan aiki ba tare da mutane an zo an kawo muku kaya marasa kyau an zo muku gadar da za a zo kwana ɗaya kwana biyu ta rushe ba. To amma dan majalisa ya yi zagi ya shiga ya fita an yi wannan aikin, a ce shi kadai ya isa a ce kwalliya ta biya? Ya isa, domin aiki ne wanda yake a jihar Kano ina ɗaya daga cikin manyan ayyuka, domin billions of naira aka kashe a wannan aiki. Saboda haka mu dole mu yaba masa, mu kuma gode masa, mu kuma yi mara addu'a Allah ya jagoranci. Ina batun taimakon 'yan jam'iyya, a taimakon ba da jari ko wani abu. To Malam Amiru, taimakon 'yan jam'iyya wannan ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah. Domin kwalliyar ta biya kuɗin sabulu kamar yadda nake gaya maka, kuma tana ƙara biya. Domin an yi empowerment a shekara biyun farko masu albarka wanda mutane sun amfana. Domin ita ƙa'idar siyasa ka gina mutum shine siyasa. Waye empowerment? Suleiman Muktar Madobi ya yi empowerment na mata da maza a garin Madobi da manyan mutane, especially ka ɗau yanzu mutane yanzu an zo an yi empowerment har motoci Suleiman Muktar ya raba a Madobi. Wanda motocin nan sun kai guda 8 a ƙaramar hukumar Madobi. Ya zo ya raba wa 'yan jam'iyya mashin ya kai 24 a ƙaramar hukumar Madobi. Sannan ya ja da baya ya zo ya nemi malamai mahaddata alƙur'ani a garin Madobi. Duk mazaɓa babu wanda bai samu wannan mashin ba. An ba malamai, manyan malamai, aramomi wanda suka haddace alƙur'ani mai girma. Wannan muna gode mishi kwarai da gaske bisa duba da yake da irin waɗannan mutane ana kuma taimaka musu. Malamin mu ba za ka gani ina yawo a ƙasa sakamakon abin hawa ba. Alhamdulillah wannan yayi mana. Sannan kuma 'yan jam'iyya, shugabannin jam'iyya na mazaɓu guda 12 da muke da ita a ƙaramar hukumar Madobi, su ma babu wannan bai saiwa mashin ba. A yanzu babu wani ciyaman ɗinmu a ƙaramar hukumar Madobi da zaka ga ina yawo a ƙasa. Alhamdulillah muna godiya. Bayan haka duk a empowerment ɗin akwai mata da aka ɗebo sun kai mutum 30 babu wacce bata samu keken ɗinki ba. Sannan again
aka zo aka ɗebi mata aka ba su injin niƙa, injin malkaɗe sun kai guda 20 da wani abu. To kaga wannan ba abin da za mu ce da Allah sai godiya bisa irin wannan hidimta da yake wa al'umma, domin mun yi ɗan majalisu, mun yi kuma masu madafun iko wanda duk ba a samu irin wannan ba. To kaga wannan dole mu gode masu. Kamar Kwankwasiya ana cewa ƙashin bayanta shine ilimi. Me Honorable Suleiman yake yi a harkar ilimi? Gaskiya ne ƙashin bayan Kwankwasiya ilimi ne. Na farko idan zaka dubi mutanenmu zaka ga an fara makaranta, mutum ya yi firamare, ya yi secondary, da kanan kuma sai ya tsaya. Menene yake jawo haka? Idan ka duba abin da yake jawo haka shine idan wannan jam ɗin da kake gani ita ce take haddasa sai ka ga mutum ya yi try so ɗaya, ya yi so biyu, at the long glass sai ka ga ya dropping ɗin abin ya ci ya ƙure shi. Saboda za a ce kana son point 200 ko 100 da kaza sai ka ga point mutum ya gaza. Ni kuma ina ganin ya dawo wannan lokacin ya kuma ƙara sai ka ga abin dai bai mishi daɗi ba har daga ƙarshe wasu hidindimun na rayuwar duniya, tunda ba abin da aka sa ya gaba kenan ba, sai ka ga mutum kuma ya shiga wannan hidindimun na daban, wannan da Allah ya sa lokacin akwai ɗan majalisa irin wannan. To a Madobi mutanen da suke da karatu na gaba da sakandire in an ce ka biyo ni Madobi ka sha mamaki. Shi me yayi to na canja abun? Akwai mutane da ake biya wa jam. Wannan jam din tana da matuƙar muhimmanci domin most of them din mutane ita take rusa musu kariya akan harkar ci gaba da karatu. Ina batun gine-gine haka na makarantu Islamiyya? Alhamdulillah gine-gine ana yi kuma ana ci gaba da yi. Yanzu ka ɗau mazaɓar ta Kubara ce, akwai kundirin, akwai masallaci wanda jiya ma an jagoranci sallar Juma'a alhamdulillah. Wannan ɗan majalisa ya zo yi renovation ɗinsa, aka yi komai, aka ƙarasa ginin, aka yi komai, aka yi fenti, aka sa kafet, aka yi komai. Yanzu sai dai ka shiga kai sallah alhamdulillah, muna godiya. Sannan ka zo mazaɓar Gora akwai masallaci, ka tafi Madobi an gina, ka tafi Kwanta ga Islamiyya, sannan ka dawo da baya ga Islamiyoyi nan zaka gani a gurare ana gina su. Wannan alhamdulillah, wannan mu da kanmu akwai lokacin da muka je muka samu ɗan majalisa mai ci, muka roƙe shi cewa muna neman dala zo ko block ɗaya na Islamiyya a gina mana. A Kubara ce. Abin da ya fito cewa su ba sa samun abin da za su iya gina mutane Islamiyya. Yau sai ga Islamiyoyi da masallatai, kamsa salawat da kuma na Juma'a ana giggina al'umma. Nan ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya sa. Dan majalisar baya ne ya ce ba sa samun abin da za su. Dan majalisar baya su ne, saboda haka mu siyasa yin ta muke ba kuma fara ta muke ba, kuma ba ma tsoron kowa a Madobi. Da me za ka rufe? Zan rufe da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin duk wannan abubuwan da suke faruwa ba abin da za mu ce da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sai dai Allah ya saka da alkhairi, domin ɗa na kirki da yake neman yaro na kirki, kuma mun gani a jihar Kano. Kwankwaso duk wanda yake mai wani kallo, Kwankwaso ya kai ɗa a nan jihar Kano da ma wajen jihar Kano, domin shi ne ije ɗauko mutumin kirki da zai gaje shi a wannan ƙaramar hukuma a wannan jiha tamu mai albarka. Idan mutum ba shi da kirki, ina mai tabbatar maka Malam Amir ba zai ɗauko mutumin kirki ce zo yi takin replacement ɗinsa a kujerar da yake ba, domin daga lokacin da ida so ayyuka na alkhairai yi sunan ya tafi. Yau ko me za ka zo kai a jihar Kano, kai kasan da zaman injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin ya kai ɗa, ya haifar da 'ya'ya na gari.